ga matsalar tsaro ba matsalar mutum ɗaya ba ce, matsalar al'umma ce gabaki ɗaya. Sannan duk wanda ya ce zai iya kawo ma ƙarshen tsaro nan take, to ƙarya shi kai. To alhamdulillahi da wannan tambaya kuma da wannan nasara da Allah ya ba mu a kotu, sannan kuma ba wai sabon abu ba ne, sannan kuma mu ko menene ya faru a shirye muke da shi, saboda dama dai an zalunci al'ummarmu, kuma yanzu Allah ya ikon shi gaskiya ta fito ta kore ƙarya, saboda haka insha Allahu muna tare da nasara kuma a shirye muke da duk matakin da kotu ta ɗauka, to za mu bi shi. Abin da zan kira ga magoya bayana shine na farko dai mu gode ma Allah subhanahu wataala wanda ya bamu wannan nasara, sannan kuma mu ci gaba da addu'a na Allah shi bamu nasara ta gaba domin mu dawo mu ci gaba ga ayyukan da muka fara da taimako al'umma da muke yi, da kuma ganin cewa jihar Zamfara ta samu cikakken nasara da tsaro da aminci na Allah subhanahu wataala. Kamar da cewa mu shirye muke da duk abin da suke ciki, a shirye muke mu ma in sun je kotun mu ma za mu bi su a kotun. Kuma da ni ta bayanai ga kafafen labarai ko jiya mu yi hira da wasu, sannan kowa ne lokacin bayan an rantsar da mu ministoci, shugaban ƙasa Madaraja Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci kowane minista ya faɗa mai abun da zai yi, sannan kuma ya ba kowane minista target na aikin da za shi. Saboda haka a har horarwa an yi ta ministoci wanda aka ce mu retreat, wanda aka ƙara ma juna sani ga al'amuran ta yadda mulki, wanda kowa ji abin da shi shugaban ƙasa faɗa cewa duk ministan da bai yi abin da ya dace ba to zai cire shi daga minista. Bayan wannan kuma ministoci duk wanda an ka ba minista wanda aka yarda da shi ne, wanda shi shugaban ƙasa yarda da shi, sannan kuma ya san zai iya. Saboda haka kowane minista na Najeriya a shirye yake in Allah yarda ya ba da tashi gudunmuwa kamar yadda shi shugaban ƙasa ba mu amana, to mu ma za mu tashi tsaye mu tabbatar da cewa insha Allah duk wani abin da zai kawo ci gaba na wannan ƙasa to za mu yi shi. Don haka matsalar tsaro da take addaba al'umma arewacin Najeriya da sauran ƙasashe a nan Najeriya, wasu state a ma'aikatanmu ta yi tsari mai kyau tare da jami'an tsaro, wanda yanzu haka ba daɗewa ba za mu hita aiki na dubiya na inda ake fafatawa da 'yan ta'adda, tun daga Boko Haram da su bandit da su kansu 'yan waɗanda ke Niger Delta, duka mun yi tsari wanda za mu fita mu zagaya da ministocin tsaro guda biyu da kuma jami'an tsaro domin ganin ayyuka da suke yi da ababen da suke so da matsalolin da suke ciki, da kuma abubuwan da ya kamata ma'aikatanmu ta ƙara masu domin ganin cewa an ci wannan nasara yaƙi da miyagun mutane da ke Najeriya cikin ƙaramin lokaci. Saboda haka insha Allahu ma'aikatanmu za ta yi kowane irin ƙoƙari daga nan zuwa da wata 6, kamar da shi shugaban ƙasa ya ba da dama cewa a tabbatar da cewa an samu tsaro a Najeriya baki ɗaya. Da haka sojojinmu a shirye suke a kan wannan fafatawa, kuma duk abin da ake nema shugaban ƙasa ya bada domin ganin cewa ya kasance ba mu da wani abu da za mu cewa muna nema. Da haka mu yanzu ya samu na ido ya gami za mu yi, kuma insha Allah ba za mu ba shi kunya ba. Mu da jami'an tsaro za mu iya ƙoƙarin mu tabbatar da in Allah da an samu tabbataccen tsaro a Najeriya. Da kuma da ka sani komi ta rage ga shi wanda ke yi. Yanzu na faɗa ma za mu hita ministoci 2 na tsaro,
za mu hita tare da jami'an tsaro, wanda kaga sabon abu ne a ga minista sun zagaya duk inda ake fafata inda sojoji suke domin su tafi gani da ido da abubuwan da sojoji ke yi. Wannan zai ƙara ba sojojin mu ƙarfin gwiwa kuma su da cewa gwamnati da gaske take yi akan wannan yaƙi da na 'yan ta'adda. Saboda haka kuma akwai kayayyaki da ake saye wanda ita gwamnati ta saya, wanda in Allah da wasu su ma har sun zo, wasu kuma suna zuwa, wanda sababbin kayayyaki ne kamar da ka sani yanzu abubuwan yaƙi ya koma technology ya yawa. So da babu wa'annan kayayyaki, yanzu kuma Allah ya sa akwai su. Saboda haka abubuwa ne wanda za a amfani da su domin kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro, da kuma sabbin dubaru da waɗanda aka tura suka yi kwasa-kwasai na musamman domin yaƙa irin wannan ta'addacin. Saboda haka Allah da akwai tsari mai kyau wanda ba daɗewa ba Najeriya za su tabbatar da cewa lalle yanzu an samu shugaban ƙasa wanda ke da kishin al'umma, wanda ke son al'ummar Najeriya su rinka kwana da idanunsu rufe guda biyu, wanda ke son Najeriya ta zama abun koyi ga sauran ƙasashe na duniya insha Allah. To abin da ya kawo ni shine bayan an yi zaɓe dai kamar da ka sani ni ina so a zauna lafiya. So ban damu na in zo ba domin in ba shi gwamna dama ya fahimci menene gwamnati tukuna. Sannan kuma tunanina a wannan lokaci zai ci gaba da consultation wato tuntuɓa ga al'umma na jiha da gano matsalar da ke addabar jihar. To shi yasa ni ɗan ƙaurace domin gudun kar in zo a ga cewa kamar ko na zo in kawo tashi hali ko wani abu. To na yi haka ne don zaman lafiya. To bayan wannan harkar kotu da aka yi, al'umma sun ta zuwa daga Zamfara neman murna, kuma aka yi wa minista ban zo ba. To sai na ga tun da haga wannan in zo gida in rage masu aiki, saboda ganin cewa duk mai son gani na ya zo gida ya gane ni, da a ce wasu sai sun biya kuɗin mota zuwa Abuja kafin su gane ni. Wannan shi ya ɗauke sha'awar na in zo gida in zauna domin al'umma su gane ni, kuma in gana da al'umma, kuma mutane sun da cewa muna nan tare da su. To koyo din nan ina tabbatar ma sai da ne zama na musamman da shi jami'in tsaron sojoji na jihar Zamfara akan wasu bayanai da na samu wasu ƙananan hukumomi, wanda na sa kuma nan take cewa a tura sojoji wajen yau, sannan kuma da motocin da akwai na yaƙi wanda aka bashi. Saboda haka ko da ni zo nan ba wai na zo kawai in zauna don in ga mutane, har da ganin cewa an samu sauƙi akan matsalar tsaro. Don haka za mu ci gaba in Allah da sai mun tabbatar da cewa wannan jiha ta zama jihar da kowa ke son zuwa insha Allah. Abin da nake kira gare su ne su ci gaba da addu'a, kamar da na sha faɗi ko shi tun ina gwamna, cewa matsalar tsaro ba matsalar mutum ɗaya ba ce, matsalar al'umma ce gabaki ɗaya. Sannan duk wanda to ce zai iya kawo ma ƙarshen tsaro nan take, to ƙarya shi kai, domin ya shiga gaban Allah. Allah da ya kawo ta shi kaɗai ne zai iya kawo ƙarshen ta cikin ƙalilan lokaci. Amma kai ɗan adam ka bugi ƙirji ka ce kana iya kawowa, to sai dai yaudara. Saboda haka addu'a ita ce kan gaba ga wannan matsalar. Sannan mu haɗa kanmu, mu so junanmu domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsalar. Yanzu muna cikin wani mugun lokaci wanda za a ga cewa makwabci ma bai son makwabcin shi, yana fata wani mugun abu ya faru ga ɗan uwan shi ko makwabcin shi. Saboda haka dole ne mu tsarkake zukatanmu, mu tabbatar da cewa mun so junanmu. Idan mun so junanmu muna wa juna fata alheri, to shi kenan sai mu ga alheri. Amma idan koyaushe zuciyarmu abin da muke faɗi ga baki ba shi ne ga zuciyarmu ba, to babu yadda za a yi a samu zaman lahiya ko kuma tsaro. Amma idan Allah ya taimake mu muka tsarkake niyyarmu, muka so juna, muka haɗa kai, to duk wani abu da za mu tunkara Allah zai ba mu nasara a kan shi. Haka ina kira ga Zamfarawa, to na farko dai mu yi duk abin da za mu yi, mu so juna, mu ta zumunci,
sannan duk wani abu da ya shahi dan uwanka ka san da cewa kai ma ya shahi ka, sannan duk abin da ka ga zai cutar da dan uwanka to duk yadda za ka yi ka yaƙi wannan abun ka yi shi. To wannan in mun riƙe haka Allah da za mu samu sauƙi. Saboda haka yana kira gare su insha Allahu idan Allah ya bamu wannan nasarar wadda za a yi ko a kotu ko ma a zaɓe, Allahu a'lam. To ina tabbatar musu Allah da za mu yi aiki tukuru domin ganin cewa Zamfara ta samu ci gaba duk da halin da take cike yanzu. Abubuwa sun taɓarɓare a jihar Zamfara, babu tsaron, gwamnan ma bai zama, bai damu da al'umma ba, ya alkawalin kawo tsaro amma tun da aka zaɓe shi bai taɓa magana akan matsalar tsaro ba, kuma ya yi shiru. Illa shi yau in ka ji ya faɗa ko yana surutu to maganar kuɗi ce, amma maganar tsaro ba abin da dame shi da ita. Dama ya yaudari al'umma akan matsalar tsaro. To kai ma ai ka riga ka san da haka, saboda idan lokaci na ne mun taɓa hira da ku lokacin da aka yan matan jan gebe, lokacin da abin na ya faru ƙin hita ne Zamfara sai da na tabbatar da cewa an sako wa'annan. Amma yau gashi an ɗauki 'yan matan Federal University, amma bai damu ba, yawo ne ya kai. Yanzu haka jiya ya shigo Gusau, yau ya fita. To ina magana kula a nan. Kaga ya kamata a ce ya tsaya tukuna cikin al'umma, ya tsaya ya taimaki al'umma, ya tsaya fuskanci matsalar tsaro. Duk wannan surutun da yake ba ta fidda shi. Yau ya karkaro wannan, gobe ya wannan ƙarya, ya ce tsohon gwamnati ta yi wannan, ba ta kai shi ko ina. Don mutane da yawa sun yi haka ɗin, amma ba ta kai shi ko ina ba. Daga ƙarshe za a kai ya ga shekara 4 ta zo ta wuce, in har yayi kenan. Saboda haka kaga maimakon ya tsaya ya taimaki al'umma ya fuskanci matsalar tsaro, alkawalin da ma al'umma ya ƙi. Ya koma yau ƙarya, yau daban ta gobe daban ta jibi daban. Yana sa yara suna zagin mutane, yana koya mara rashin ɗa'a. Ka gane ko yaran da ka haifa yana sa suna zagin manyan mutane, shi yana zagin mallamai, yana zagin 'yan makaranta, na ba wanda bai zagi. Saboda haka kaga ba a mulki hakan. Shi shugaba a koyo shi ya kamata ya san shugaba ne, abun koyi ne ga al'umma. Idan kana shugaba ya kamata ka san da abin da duk kai wasu za su koyi abin da ka yi. So tunane na da Allah ya bashi wannan gwamnatin, to ya huskanci abin da a gaban shi, kamar yadda ni lokaci na huskanci abin da a gaba garan, na huskanci matsalar tsaro, ne kowane irin mataki domin in kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Kamar yadda ka sani, ni a gwamna na farko ma da ne yanki wayar sadarwa a jihar Zamfara. Na hana kai abinci ga 'yan ta'adda, ba matakin da ban ɗauka ba. To amma shi yau bai faɗa maka mataki guda da ya ɗauka banda ƙorafi. Yau ya ce gwamnatin tarayya ta yi kaza, gobe ya ce Matawalle ya yi kaza, jibi ya ce kwamishin Matawalle ya yi kaza, jibi ya ce malamai ya zage su, haka yake. So maimakon ya tsaya a matsayin shi na shugaba, hakkin da Allah ya ɗora mai, ya kula da shi ya tsaya, to ya birkice bai iya komi. Ganin laifin wannan ai wannan, iyaka abin da kai kenan.